alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu jama'ar wannan gida namu barkanku da sake saduwa da mu a cikin wani sabon karatu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Yan uwa, kamar yadda muka gaya muku a farkon karatunmu na fassarar muqamat na Imam Zamakhshari cewa dama dukkanin muqamomi waɗanda aka yi a faɗin duniya waɗanda muka tsinkaye ma'ana muka same su za mu fassara su gaba ɗaya insha Allah ta'ala, kuma za mu yaɗa su zuwa ga al'umma. A don haka yau muna tafi da muqamat wato na al-Imam Badi'uz Zaman al-Hamzani, wanda shine farkon wanda ya fara yin wannan tsari na muqama a tarihi. Hakanan in kun ci gaba da bibiyan mu za mu karanta littafin muqama na Aqidul Qarni, sannan akwai muqama ta Sarqasti, sannan akwai muqama ta Isa ibn Hisham, sannan akwai muqama ta Ibn Kassab, sannan akwai muqama ta Muwailihi, sannan akwai muqama ta Ibn al-Jawzi, sannan akwai muqama ta al-Imam al-Hariri, sannan akwai muqama ta al-Imam as-Suyuti, sannan akwai muqama ta Makkawi. To wannan dai a takaicewa da dai sauran muqamomi dukkaninsu alhamdulillah mun mallake su, kuma za mu rinka kawo fassarar su ɗaya bayan ɗaya. Haka kuma a wani ɓangaren za mu zo muku da fassara ta diwanai na larabawa tun daga waɗanda suka rigayi wato musulunci da kusan shekara 150 irin su muhalhal da sauransu, to har zuwa wato wannan al'asrul hadith. Za mu zo zuwa ga sadrul islam, asrul nahda, daula ta banu umayya, banu abbas da sauran dai dukkanin dawawi waɗanda za su taimaka gurin kwarancewa a yaren larabci, bil akhassi mutum 17 din nan waɗanda waƙarsu take dalili ce a cikin yaren larabci. Da haka insha Allah ta'ala yanzu za mu fara muqamat ta al-Imam Badi'uz Zaman al-Hamzani. Badi'uz Zaman al-Hamzani ya fara wannan littafi nasa da muqama ta farko mai suna al-Muqamat al-Qalidiyya, muqama yar waka. Yace haddathana Isa ibn Hisham, Isa ibn Hisham shine rawi na shi wannan muqamarsa, sabanin irin tsarin yadda na al-Imam Zamakhshari yake. Isa ibn Hisham shine rawi. Qala yace darahatni nawa matarihaha, nisa ya wurga ni guraren wurginsa, hatta idza waditu Jurjan al-Aqsa, har sai da na taka garin Jurjan al-Aqsa wanda yake mafi nisa. Fastadhartu ala al-ayyami bi diya'in ajaltu fiha ila al-imara, fastadhartu sai na nemi taimako alal ayyami akan nay nasara kan yau da gobe, bidiya'in da wata gona ajaltu fiha wanda na yawatar da yadal imara hannu na rayawa, hannun raya gonar na yawatar da shi fiha a cikinta. Abin nufi sai na nemi taimakon biyan bukatuna na yau da gobe ta dalilin noma. Wa amwalin da wadansu dukiyoyi wa qaftuha ala tijara da na tsaida su akan kasuwanci. Wa hanutin da wani shago ja'altuhu mathabatan da na saka shi a matsayin mathaba, wato makoma daga thaba kaman ya zabara. Urufkatin da waɗansu karafka ittakhastuha sahaba wanda na rike su a matsayin abokai. Waja'altu lid-dari hashiyatayn nahari, na sanya wa gida na bashi lokacin gyaffar rana, safiya da kuma marice. Walil hanuti ma bainahuma, shi kuma shago na bashi abin da yake in na fito shago da safe sai yamma zan koma, kenan da safe ina gida da yamma ina gida, amma daga barin safiya har zuwa yamma ina shago. Fajar suna yawman natadhakarul qarida, sai muka zauna a wani wuni muna tattaunawa akan lamarin waka wa ahlahu da ma'abota waka. Wa tilqa'ana shabun, a setin mu daura da mu akwai wani matashi, qad jalasa ghayra ba'idin, ya zauna ba a nesa ba ma'ana a kusa. Yunsitu, yayi shiru, wa ka'annahu yafhamu, kamar yana gane me muke cewa, yanayin yadda yi shiru dinsa. Wa yaskutu, kuma yana yin shiru, wa ka'annahu la ya'lam, kamar bai san me muke cewa ba. Hatta idza mala al-kalamu bina mailahu, har sai da zance ya juya da mu juyawarsa, ma'ana ya kai mu iya yadda ya kai mu. Wa jarral jidalu fina dhailahu, jayayya musu ya ja gezarsa
a cikinmu ƙale ce kada asabtum udhaiqa haƙiƙa kun samu tankar kun samu tanka wa wafaitum juzaila kuma kun tarar da girkau karin magana ne laraba suke yi udhaiqa tasgiri ne na izqu shine tanka ta inabi juzaila kuma tasgiri ne na jizlu shine itacen da ake kafawa raƙuma domin su rinka susa idan ƙarzuwa ta kama su tasgirinsa shine juzaila amma larabawa suna masal da shi ma'ana suna karin magana walau shi itu ice inda na so lalafastu da zan yi magana wa afadtu kuma sannan in tafi ko in kwaranyo wanda yake za a iya fassara kalmar ifada din da tafiya thumma afidu min haythu afada an-nas sannan ko tafi ta inda mutane suka tafi walau qultu inda zan yi magana la asdartu da zan gangaro wa auradtu kuma zan gangarar wala jalautul haqqa da zan yaye gaskiya fi ma'rid bayanin yusmi'u summa a cikin fage na bayani ma'ana na ilmul bayan wanda zai jiyar da hatta kurama wa yunzilul usma kuma zai saukar da hatta kananan duwatsuwa da suke ɗefin manya-manyan duwatsa faƙultu sai na ce ya fadilu ya kai fadil ya kai wannan mai yawan falala udunu faƙad mannaita udunu wato matso kusanto faƙad mannaita hakika ka burantar da mu wahati kawo abin da kake da shi faƙad asnaita hakika wato kayi kirari fadana sai kusanto wa kala sai ce saluni ujibkum ku tambaye ni zan amsa muku wasma'u ujibkum ku saurare ni zan burge ku faƙulla sai muka ce mata ƙuli fi mir'il qaisi me zaka iya faɗa akan babban mawaƙin nan mai suna imrul qais kala sai ce huwa awwalu man waqafa bid diyar shine farkon wanda ya fara tsayawa a gidaje wa arasatiha da farfajiyoyinsu waqta da yayi sammako wa tayru fi ukunatiha a lokacin tsuntsaye suna cikin me suna cikin shekokin su wanda duk yake bibiyan mu'allaqat na wato imrul qaisi zai ji inda yake cewa kad aktadi wa tayru fi ukunatiha ba ma guri ɗaya ba wannan wato yana iktibasin wancan magana ne wa wasafal khayla ya kuma siffanta dokuna dawakai bi sifatiya da sufofinsu walam yaqul shi'ra kasiban shi bai faɗi waka bai yi waka da neman kuɗi ba shi murul kai su waka sabata neman kuɗi bane domin mai kuɗi ne dan masu kuɗi ne dan haka baya neman kuɗi da waka walam yujidil qawla bai kyautata magana ba ragiban dan yana kwaɗayi fa fadala man tafattaka lil hilati lisanuhu dan haka sai kere sai fifici wanda duk harshensa ya buɗe dan yayi dabara hila dan yayi dabara ya samu kuɗi irin su nabiga az-zubiyani kenan irin su zuhair duk da shi ma zuhair bin abi sulma an ce baya yin waka baya siffanta mutum a waka sai da ɗabi'ar da ta wannan mutumin ce baya kirkirar masa ɗabi'a amma dai yana yin waka ta neman kuɗi hasali ma waka sana'a ce a gurin zuhairu sabanin shi imrul qaisi wanta ja'a lirraghbati bananuhu sannan bananuhu ya tsansa in taja'a ya tafi nema lirraghba dan kwaɗayi ya fifici waɗannan irin waɗannan na bada misali kenan kullun sai muka ce fa mata qulu fil nabigha me zaka iya faɗa akan nabiga ma'ana az-zubiyani so da yawa in an ce nabiga an yi shiru kawai ana nufin zubiyani amma nabiga din ba ɗaya bane ba akwai nabiga ash-shaybani wanda shi ma za mu karanta diwanin sa akwai nabiga shi wannan din az-zubiyani wanda shi ma muna nan tafi za mu karanta diwanin sa sannan akwai nabiga al-ja'di wanda shi kuma ma sahabi ne shi ma za mu karanta diwanin sa kale yace yaslam shi nabiga yana yin suka yana sukan mutum ma'ana suka ta magana idan halika idan yayi fushi yana suka wa yamdahu kuma yana yaban mutum idan ragiba in yayi kwadayi wa yataziru yana bada uzuri idan rahiba in yaji tsoro fala yarmi illa sahiban baya taba yin jifa face sai ya samu abin da ya jefa ma'ana duk abin da ya nema yayi waka dan abin to waka tana biya masa bukatarsa in yayi dan ya samu kudi yana samu in yayi dan ya tsira daga wani tsoro da yake ji to yana tsira saboda iya wakarsa kullina sai muka ce fama taqulu me kuma zaka iya cewa fi taraf kullina sai muka ce masa fama taqulu me zaka ce fi zuhairin akan zuhair bin abi sulma qala sai ce yudhibu shi'ra shi wannan yana narka waka wa shi'ru yudhibu waka ma tana narka shi wa yad'ul qawla yana kiran magana yana kiran zance wasiru yujibu kuma tsafi yana amsa masa wato kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna minal bayani la sihran inna min ash-shi'ri la hikma wa inna min al-bayan la sihran kullna sai muka ce fa mata qulu fi tarafa to me zaka iya faɗa akan tarafa ibn al-abd wanda shi ma zamu karanta diwanin sa
har zuhairun shi ma za mu karanta insha Allah ta'ala. Kala sai ce huwa ma'ul ash'ari, shi tsarafa ai shine ruwa na waƙoƙi, waɗi na tuha shine tabo na waka, ma'ana an gina shi da waka ne shi. Wa kanzul qawafi shine taska, shine sito na wato kafiyoyi. Wa madinatu kuma shine birni na kafiyoyi. Mata ya mutu walam tazhar asrar da fa'inihi, sirrika na binnan da ya basu bayyana ba. Walam tufta ba kuma sadda ya mutu ba a bude aglaqu makullai na khaza'inihi na taskokinsa ba. To shi wannan tsarafa ya mutu ne yana da shekaru ba su 25 ba ko ƙasa da haka ma kamar yadda ake faɗa, amma mawaki ne wanda shi ma za mu karanta diwaninsa insha Allah ta'ala. Don haka wannan shine karatu kaso na ɗaya a cikin muƙama ta ɗaya cikin muƙama ta al-Imam Badi'u Zaman al-Hamzani. Don haka a biyo mu ci gaban karatun insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To insha Allah za mu kawo ci gaban wannan littafi mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.